kai jikina ya yi sanyi. Daddaren labarin da muke samu ne game da ayatul layi, harin da aka kai daddaren nan na baku labari. Wallahi bombun ne ya sauka gidan ayatul layi kuma ya sauka ga inda ike, kuma ana tabbatarwa yanzu haka ayatul layi an samu gan jikinsa ya mutu. Allah ya mai rasuwa. Wanda Isra'ila, harin da Isra'ila ta kai kenan a cikin Iran. Yanzu aka na baku labari wannan yaki yanzu zai kamari saboda an kasa shugaba kenan. An taba ayatul layi. Hai wallahi BBC sun wallafa, Al Jazeera sun wallafa, duk wani manya-manyan tashoshi na duniya masu karfi masu yada labarai sun wallafa kamar yanzu hakan ga an rasa ayatul layi. Ya bada zuwa ka duk musulman duniya muna cikin bakin ciki, duk musulmai na duniya cikin wannan Ramadana an sa mana bakin ciki. Ya bar ma jikina ya sanyi, ya bar ma ruwan da na sha dabino ma na mun yami banyanci. Wallahi dabino ma ya fita raina saboda Allah da Annabi. Isra'ila me kike so ne? Me yake so ne Isra'ila? Mutanen na zaman suna azumin su, ana zaman lafiya, kuka tashi da safe kai musu ari kuka kashe shugaban su. Amma dai an zaka muna cikin bincike mu kara tabbatar da manyan gidan tashoshin labarai sun wallafa kamar ayatul layi, harin da aka kai da daren nan wanda aka kai babban gidan rediyon sa, babban gidan rediyo na kasan Iran duka an tabbatar kamar. Amma dai muna cikin bincike ba da bata lokaci ba, ku she har zuwa da safe zuwa 12 zuwa karfe 1 dare agogonmu na Ghana da Najeriya, GMT kenan, karfe 2 kenan a Najeriya, mu kuma kare tabbatarwa saboda mu yanzu muna cikin kiraye mutanen mu da ke can. Wallahi in dai wannan bawan Allah ya mutu to jinin shi bai zubewa banza. Wallahi Isra'ila karshen ta za su zon nan, Amerika karshen shi zai zon nan, saboda dama ya bar wasiya in wani abu ya cika da shi to sauran aiki ya saura mai yan baya, to kuma dole yan baya ba su yadda. Wayannan mutane labarin ma ya fita raina. Allah ka bashi aljanna dan albarkan Shehu Ibrahim, dan darajar Shehu Ibrahim, dan girman Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya karba kuncinka da izinin Allah.